Bazabarme bai hi Bahaushe ba, Bahaushe bai hi Bazabarme ba, Bazabarme bai hi Buzu ba, Buzu bai hi Bazabarme ba, Bazabarme bai hi Bafulatani ba, Bafulatani bai hi Bazabarme ba, Bazabarme bai hi Babarbare ba, sannan kuma Babarbare wato bai hi Bazabarme ba, sannan Bazabarme bai hi dukkanin wasu ƙabilu da suke cikin Nijar ba, sannan kuma waɗannan ƙabilun ba su hi Bazabarme ba. Dukkaninmu a kan kundin tsarin doka ta ƙasa duk ɗaya muke, babu wani wanda ya yi ƙarhin doka. Don Allah 'yan Nijar na gida da na waje, wannan bidiyo ta ku ce, ku yi fartajin ta, ku yi sharing ɗinta ta kai ga dukkanin 'yan Nijar 'yan ƙasa da ke dukkanin faɗin duniya. Magana ce dangane da wasu 'yan Nijar da ke waje, wasu kuma da ke cikin gida suke so su tayar da hankalin al'umma. To shine nake so in ɗaya tsokaci dangane da su, in ɗan ja hankalinsu, in ja kunnensu gama dukkanin wanda yake da ra'ayi irin nasu ko kuma yake ganin cewa kan daidai suke, abin da suke yi yana da kyau kenan. Wato a matsayinka na mai hankali, mai tunani, mai ilimi, wanda ya je makaranta ta Arabi da ta Boko, bai kamata a ce a haɗa kai ba ko kuma a ɗauki nauyinka ka yi abin da zai yarda da hankalin addininka da ƙasarka. Don me za ka yi abin da zai tada hankalin iyayenka da 'yan uwanka? Don me za ka yi abin da zai ɓata alaƙarka tsakaninka da abokaninka sannan kuma da masu gidanka? Wato don me za ka yi abin da zai tada hankalin al'umma gabaki ɗaya? Don me za ka yi abin da wato zai tada hankalin shugabanninka? To ka sani abin da nake so da kai ko kuma ku masu wannan ra'ayin, dukkaninmu Nijar kanmu haɗe yake, ba mu san wannan ƙabilancin ba ko kuma wani bambanci ba. Ba mu san wannan ba. Abin da nake so in ja hankalinka ko kuma in ja hankalinku shine dukkanin abin da kuke so ku shigo da shi na ƙabilanci ko cewa cani ya za a ce bawa ya zo yana mulkaku, zabarmawa ku ne uwayen gidan Hausawa ko kuma an zaɓi harshen Hausa a matsayin yare na ƙasa, duk wannan ba shi bane. Abin da nake so ka sani, kai Bazabarme a garinku a Dosun ko Tilaberi da kake takama da shi, a nan ɗin za ka samu Bahaushe ya auri Bazabarma, kuma za ka samu Bazabarme ya auri Bahausa. A nan Maraɗi haka, a Zandar haka, a Agadas haka, kana iya ganin Buzu ya auri Bazabarma, kana iya ganin Bazabarme ya auri Buzuwa, kana iya ganin Bahillace ya auri Bazabarma, kana iya ganin Bazabarme ya auri Bahillata. To kenan kaga idan ka sa hankalinka kai tunani, za ka ga cewa mu mun zama ɗai. A can asalin kuma waɗanda suka yi gwagwarmaya aka ƙwato inci daga Turawan, za ka ga su kansu sai da suka kawar da wannan ɓangarancin, sannan aka samu daidaito, sannan kuma aka samu kwanciyar hankali, Turawa suka hita suka bar ƙasai. Sannan kuma idan ka lura a yanzu ma haka sai da 'yan ƙasa suka haɗa kai, ba ɓangaranci, ba wani ƙabilanci ko kuma bambancin yare, sannan aka samu aka hitar da Faransa daga cikin Nijar da sauran kuma wasu ƙasashe na wasu sojoji na Amerika aka fitar da su, sai da aka samu wannan haɗin kan. To yanzu lokaci ne da ya kamata a ce kada mu tsaya mu saurari wanda zai zo muna da wani ƙabilanci ko wani ɓangaranci, wato wanda zai zo ya tashi hankali kuma a koma gidan jiya. Ya kamata a ce dukkanin waɗanda suke da wannan ra'ayin ko kuma wanda yake da wannan ra'ayin, wato mu yi burus da shi ko kuma gwamnati ta ɗauki mataki a kan shi ta yadda za mu ƙara samun kwanciyar hankali. Akwai wani wanda shi ba cikin Nijar yake ba, bai san cikin halin da Nijar take ba, bai san halin da 'yan Nijar suke ba, bai san tashin hankalin da ake fama da shi ba na makwabta waɗanda ake so a haɗa kai da su a tayar muna da hankali, ko kuma aka haɗa kai da su ake tayar muna da hankali. Ba ya bibiyar labaran abin da suke faruwa a Nijar, ɓangaren 'yan ta'adda, ɓangaren waɗanda suke shigowa da kayan laifuka, ba ya bibiya. Domin in yana bibiyar wannan labarin ba zai taɓa hito da wannan maganganun ba, ko kuma su taɓa hito da waɗannan maganganun na nuna ɓangaranci ba ko kuma bambancin yare ko kuma wani ƙabilanci. Idan kuma har yana bibiya kuma yana gani, to haƙiƙa ya zalunci kanshi kuma ba cikakken ɗan Nijar ba ne. Saboda haka da Zabarmawa da Hillani, wato da Buzaye na Nijar da wasu sauran ƙabilu da Hausawa, duka mun riga mun zama ɗaya. Mu ba mu san wannan ɓangarancin ba, kuma buhu da ƙari kuma addini ya zo ya ƙara wayan muna da kai dangane da wannan ɓangarancin. To saboda haka dan Allah ina kira gare ku, dukkanin wanda yake gani kan daidai yake, dan Allah ya dawo saman hanya, ya gane cewa ba saman daidai yake ba.
kai ma da kake ganin cewa kan daidai kake, wato ka zauna ka yi tunani da kai da waɗanda kuke ganin waɗannan maganganun da kuke yi wato maganganu ne masu kyau ko kuma neman yanci ne kuke yi ma kabila ko kuma menene, ku zauna ku yi tunani za ku gano cewa idan ma nauyin ku ne aka ɗauka, wallahi waɗanda suka ɗauki nauyin ku ba sa son ku, ba su son ku kwata-kwata. Dukkanin wanda zai zo ya kawo ma wata magana da za ta ɓata alaƙar ka da al'umma, 'yan uwa wato da abokaninka, to ba masoyinka ba ne. Idan ya ɓata wannan alaƙar tsakaninka da 'yan uwanka, abokanan arzikinka da 'yan uwanka wato wanda kuke hulɗa da su, abokani da sauransu, wallahi jayi maka zai. Daga zaran ya cimma buƙatun shi ya ɓata wannan alaƙar, to kai zai dawo yana yaƙa. Dukkanin asalin ɗan Nijar ba ya da ƙasar da ta wuce Nijar, sannan kuma dukkanin asalin ɗan ƙasa ba ya da kwanciyar hankali da ta wuce yana cikin ƙasar shi kuma yana cin arziki a cikin ƙasar shi. Inda ka je komin daren daɗewa sai ka dawo ƙasarka. Saboda haka ni ne mai gidana Bazabarme ne, kuma bai taɓa nuna min wani ɓangaranci ba ko kuma wani bambancin yare ko ƙabilanci, bai taɓa nuna min ba. Sannan kuma tonton ɗina shi kan shi Bahaushe ne, yana nan zaune garin Gaya Doso. Matar shi ta farko wadda ya aura Bazabarma ce, kuma suna zaune lahiya, shekara ta fi 20 ta fi 30, suna nan zaune lahiya hankali kwance. Kai ma ko kuma kuma da kuke irin waɗanga maganganun, ba a rasa daga cikin dangin waɗanda suka auri Zabarmawa. To saboda haka menene na tayar da hankali in ka zagi Bazabarme, tunda asalin shugabannin da suka yi yaƙi suka yi gwagwarmaya aka kori turawa daga cikin ƙasai, su suka hau mulki, kansu haɗe yake, kuma in aka bi salsala kakanninka ne. To haka in ka zage, sannan kuma da Hausawan da Fulanin da Buzayen sun haɗa kansu ne, sun nuna kamar uwa guda, uwa ɗaya uba ɗaya suka hito, aka samu wannan daidaito. To kai da ka zo ka zagi Hausawa ko ka zagi Bazabarme, ka sani cewa ka zagi iyayenka, saboda su ɗin waɗanda suka yi gwagwarmaya har ka samu zaman lahiya kawo yanzu, to su ɗin iyayenka ne, kenan kaga ka zage su. To menene amfanin ka girma kana cin ƙasa, menene amfanin kayan ilimi kuma ilimi mara amfani tunda baka aiki da shi? Addini ai bai ce ka zagi ɗan uwanka ba, haka ma ilimin na boko, shi kanshi shari'a ta boko bata ce ka zagi ɗan uwanka ba ko kuma ka zagi wani can. Dan me aka yi kotu, dan me aka yi jetis, aka yi kwamsariya, aka yi jandarmeri? To saboda haka abin da nake so da ku, dukkanin waɗanda kuka ga sun taso suna wannan zage-zagen, ku sani cewa ba cikakken 'yan Nijar ba ne. Waɗanda suke nuna Zabarma sun yi Hausawa, ko kuma waɗanda suke nuna Buzaye sun yi Hausawa, ko kuma sun yi Zabarma, ko kuma Fulani da suke nuna cewa Fulani sun yi Hausawa sun yi Zabarma ko kuma sun yi Buzaye da dai sauransu, ku sani cewa ba cikakken 'yan Nijar ba ne. In kuma cikakken 'yan Nijar ne, wato wasu ne suke ɗaukar nauyinsu su tada hankali, sannan kuma masu ɗaukar nauyinsu su sani cewa ba ƙaunarsu suke ba masoyansu ba ne. Allah ya sa a gane, Allah ya sa ku gane, kuma Allah ya ƙara ganar da mu.